haka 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 ribar soyayya ayi aure ne ba shakka lamarin soyayya in ba aure shirme ne ribar soyayya ayi aure ne ba shakka lamarin soyayya in ba aure shirme ne ribar soyayya ayi aure ne ba shakka in kuka yi fahimtar juna lokaci kar ku ɗauka ku sanar da iyaye ai kuna son juna haka shekaru da yawa a soyayya wannan shirme ne ribar soyayya ayi aure ne ba shakka lamarin soyayya in ba aure shirme ne wai ina yan mata da samari yan soyayya lokaci gare ku ku bi sanni cikin soyayya dan akwai bata gari suna nan ba su da niyya lokacin ku su bata yaudarar ku suke ba niyyar yin aure ayi aure ne ba shakka lamarin soyayya in ba aure shirme ne da gyanga gaye ya zo da nufin sanayin soyayya tambaye shi da gaske ne yake kiji karki ji kunya in ya ce da gaske ne to ki ce masa je ka shirya ko magabatan ka su zo ga iyaye na maganar ayi aure ayi aure ne ba shakka lamarin soyayya in ba aure shirme ne haka ba shakka soyayya na aure shirme ne soyayya na aure shirme ne kai ko gaye in ka je da nufin ayyo aure ne to gaya mata ka shirya za ka fitar izini ne in ta ce maka dakanta ba yanzu baka gane tsare-tsare take ka bar ta ka je ka bido wata fi maganar ayi aure ayi aure ne ba shakka lamarin soyayya in ba aure shirme ne in za ka yi aure malam zafi mai addini ka ɗauna